sanda abokin kowa. Na wuce. Ki Sadiya? Ina za ki je? Ba na ce tun da basin lafiya ba ki za ki na ɗora girki? Sai kuma ki ci wasu kin dawo? Girki? Ni zan ɗaura muku girki? Gaskiya ni ina da abin da zan yi biki tun ɗazini kaɗai ake jirawa. Yanzu nan sai mun ta jiran ki. Kin dawo da gurin biki sannan za ki ɗora mana girki? Anya Sadiya kina so ki gama da duniya lafiya? Kin ƙawata ake cin ɗazini kaɗai ake jira ba gaskiya ba ni da lokacin da zan zauna. Ka gani malam, ka kyale ta ce. Ni zan lallaba na sha magungunan sai a ɗora. Wallahi ba zan bata ba. Shin yarinyar nan wai mu muka haife ta ko ko ita ce ta haife mu? Ke je ki ɗora mana abinci ko kuma ci mutunci. Je ki ɗora mana abinci. Ni gaskiya baba in ɗan abincin da za ku bani ne gaskiya na haƙura. In na je gidan bikin na ci abinci a ciki. Yanzu saboda Allah a ce yarinyar nan tun da na haife ta ba wata rana guda ɗaya da za a ce ta faranta min rai na ji daɗin abin da ta yi. Ba wata rana da ta taɓa min. Haba! Lafiya? Ba ni 200 sallama zai. 200 na me? Ya matan ya nace ka 200 cika zan yi sallama. Me na 200? A ko 200 a sallame ta fatta tashi da ni. Ba Qur'ani zaka siya ba hadisi zaka siya ba. To me da baka 200 kai kudin sallama? In sallame ka ba Qur'ani zaka siya ba hadisi zaka siya ba in sallame ka da 200 ka ba karo. Da. Ina kake? Kin san aljanu haka suke sai su shigar burtu. Aljanu ne haka suke su saje da mutane a zuwa su ne. Kina shafa sai ki ji durwai. Kayan zane ne. Ki kawo 200 kar asiri ya tuni a dinga nuna ki ana an yi ba a biya ba. Haka ne. A dinga an yi ba a Allah to Allah kuma waye? Me ayafa ce. Ni ce mai ayafar? Ni ce mai sai da to ba ni ba mai sai da ayafa bace bari in gaya miki ni uwarsa ce ni na tsuguna na haife shi. Ta barike ba. Ni na tsuguna na haife shi. Ta barike ba. Allah ya shirye ku. Kawo 200 a cika ai sallama. To bari in kawo. Sauri za ta ga. Zan ga. Yan bala'i ce ta. Ita kuma wannan ita ma Allah shirye ta karuwa ni zan ba da kuɗi ai din yau ta da lalacewa ta ba ta kai haka ba da zan Allah ya shirye ku shirin addinin musulunci har ita ma Allah ya shirye ta ba ta miji ba. ce ka ba mu washin ko? Kai duk irin bita da kullun da kake mun na ji na samu labari idan na je na buga harka sai ka je ka toshe ko kuma na buga harka sai ka dora taka akan tawa ko barin gaya maka ni ba sa ka bane
idan kuma kai wasa ranka zai ɓaci zan nuna maka ni ma shegen kaina ne. Mu da kasuwar da mu ake yi harkokin duk da suke shigowa to a hannun nasu. Ni za ka gaya kasuwa ko kuɗi za ka gaya harka? Ni sanin harkar kai ko kuwa? Yaushe ka girma yaushe kai wannan. Kai! Dakata Allah an kai wasa yanzu nan za a yi karo tsakanin jirgi da mota. Waye jirgi waye mota? Ka ba kan ka an sa mana, ai ka san ni ba sa'an ka bane. Za a yi garo tsakanin jirgi da mota. Ana nan za ta harbina. Kai da ka tashi a jikina, na nuna maka sana'an nan har ka taka ce kuma kuɗi na wani, ai kuɗi na ne dukiya ta ce. Saboda ka kai sake ɗan zaki ya girma, yanzu na zama jan wuya na fi ƙarfinka. Abu ƙarfi na. Hanya ta wace, kuɗi ko da nawa ne. To ka je mu zuba. Mu zuba. Aikin ɗan zaki. Ka je mu zuba. Karo tsakanin jirgi da mota, wannan sarauta wannan ƙasa. Zai gani ne, yana nan na. Ba da kai wurin baba ɗan litiya, kawai ma da can. Ya saka aljanu tashi cikin dare. Ado ba ɗan litiya. Ado ka, diyar mu zuru da kai duk haka kai. Ya aka yi ne akwai abin ne? Akwai tumina. Akwai abar. Ai kwana biyu nan mai karfin ake kawa yadda ka san su mogal aka Allah ya sa mai karfin ce don je gaskiya ba mai karfi ka bani gaskiya. Billahi wannan daga wajen aka kawo. Wannan wajen. Ko ani daga wajen, ka san ka ta wajen shekiyar. Ta jiya na fara kasan harawa. A ciyawar ne dore ce ba harawa ba. Dama ita ba ciyawar Allah ba ce. Mazuru. Na gani maganar gaskiya ce ka zai gaya mana. Janu ce wannan. Sai kayi karo da wani da ka sha. Bare kwa mazuru. Mazuru abun kunya fa kuka ba. Kai ma baka ba a hankali ba. Sama da ke. Mazuru in kai sha kai taƙil. Ruwan fatau na ɗau hannu. Mazuru, iyar mazuru. Ka ce an harbo ka. Mazuru ko mutanen nan kuna tare da su. Ka ba a hankali fa Allah. Kai ka sani. Kwata-kwata mun kuka ce ba ta baka turnike da hayaki. Iya da ke kyan faɗa a kwana ana yi. Ka afka tsohuwa ba yau ka saba ba. Mazuru Allah da ya mana. Muka je biki nan ina lokacin da nake ta muku a gaba da muka je biki yayi kyau amma abu ɗaya sai kallo na Usainin Danko ne fa yake abin nan yayi performance a gurin yana ta kallo na ni ko a jiki na na kula shi yace to baka san an riga ka ba amma suna kake yi na share shi ina magana ka kyale ni ba dan Allah ina magana tunda baka son magana na bari ne tashi na tafi ya haƙuri kin san a duk lokacin da nake gaban ki kikan tafi da imani na ki sace min zuciya sai na je na shiga wani yanayi na daban Aminu kenan kar ka manta cewa akwai da yaushe kai nake tunani ba zan iya komai ba face da kai Aminu ka zama mun sassan jikina gaba ɗaya Aminu duk wanda ya ce zai raba ni da kai zai sha wahala Aminu saboda ina son ka kin san abin da nake tunani kin ga bikina da ke tsora lokaci kalilan amma gai nake lokacin ya mani nisa kin san halin ku mata sai ya zanto kina son mutum amma kuma wani lokaci za ku iya canzawa da kika san hawainiya Aminu har kana tunanin akwai wanda zan canja ba abin da zai sa in canja Aminu saboda ina son ka
Asma'u, abin da nake so ki sani shine ba zan taba iya tallar hajar kadangare da soyayyar ki ba saboda tallarta sai butulu. Jarumin gaske shine kan iya cijewa ya jajirce akan soyayyar ya mace. Ina mai tabbatar maka da cewa duk fitar numfashi na yana fita ne da kalmar sunanka. Kuma ina tabbatar maka da son ka za a kai ni kushewa. Naji, alƙawari ɗaya nake son ki mani shine ki ɗaukan man alƙawari duk rintsi, duk wuya, duk tsanani ba za ki iya taɓa rubuwa da ni ba. Aminu, duk rintsi, duk wahala, duk tsanani ba zan taɓa barin ka ba Aminu, saboda son ka ya riga ya yi gurbi a zuciyana Aminu. Ina so ki sani shine duk matan duniya zuciyata ke kaɗai ta saba. Sannan kuma ko da ƙwayar zara kada ki ji haushina kuma kada ki ga laifina. Domin ban san sadda son ke tasiri haka a cikin zuciyata ba. A duk bayan daƙiƙa da daƙiƙa zuciyata takan buga so 12 saboda tsabar san da nake miki. To Aminu, mu rike juna mu amana Aminu, har Allah ya nuna mana ran da za mu yi aure Aminu. Wannan shine fata na a kodayaushe. In ka san bacci ne dauke mu tashi ne tafi. Ai da shirin ya ake. Kada tunanin sai a barkoi wallahi. Ka san me? Na rasa mai mun zai gani a cikin wannan yarinyar Sadiya da zai ce yana son ta. Maga abin so a tattare da ita. Mu ba ka ne yarinyar ta sha ma watsatsiya. Ni da na san ɗaya nake guje mun zai wallahi. Ina jiye masa da na san da zai saboda an ce ka tuna fa sai fa ka aure mace gari za ka samu ƴa na gari. Domin kuwa in dai kana son ka haifi yara na gari to lallai ka aro musu uwa ta gari. Gaskiya ne. Amma sai dai addu'a. Wallahi ta ji. Kawai a nan na ganta kai da kake ta kusa da hanyar ma bai wanta ka ganta ba. Sai yau za a yi ba wa ya juya min ruwana. Sai ina magana wa ya juya min ruwana. Ranki ake ji mahaukaci ya fada rijiya. Ni kike zuwa kike tambaya ma waye zuba waye ebe miki ruwa. Idan har zan ebi ruwanki zaki zo ki ga muna buga muna ebe ruwa ne. Kai na ake ji kanki ake ji. Da an ɗeba miki ruwa za ki zo ki same mu a nan. Kai na ake ji wato ma kuma yadda ni mahaukaciya za ku ga kanki ake ji. Ku saurare ni ina magana munafukan banza munafukan gobe. To duk abin da kuke faɗa a nan ina jin ku ɗaya bayan ɗaya na ji ku yau sai na ga uban da ya tsaya muku a cikin ƙauyen nan. Tun da ba ku da abin yi sai sa ido da 'yan tsugunni. Na ishi kowa a cikin garin nan wargi nake daidai nake da ƙugun kowa a cikin garin nan. Yau sai na nuna muku hukuncin magulmaci masu tsugunni. Gafara da kai ku saurara. Gafara da kai gafara kin san me ke da faruwa da wata da amguri kai ba muri ko ki ba muri kin san me ta mana ne Dan Allah dan Annabi ku tsaya ku yi min bayani. muna majalisa ce ta zuwa mana ruwa Kale ta. A da hankalin ku mun bayani. ai da hankali ne Muna jin. yariya sai ta ce wanda ake mata baki Bari za ta tsara mu ne ka tsaya ka ji me za ta faɗa za ta tsara mu ne. wanda aka haifa a watan yunwa Dan uwanki min shi. Kana ce ko ta hona da fita. Ka ga malam Sabo. Mutumin kirki ne. Kai ma malam Allah ya ji ganshi. Mutumin arziki. Ka ji irin wannan. Dan
Amma kin san me tai mana? Su suka fara buge mu zuwa ba. Ka bari ta tsara mu, ka bari ta tsara mu. Yarinya kamar an mata baki wanda aka fa a watan yunwa. Idan baban ta yaso, zan gaya mishi da tsoron mataki a kan ku yi haƙuri. Dan Allah mu da hoda ku yi haƙuri. Gabi ku yi haƙuri da kuma arziki nake. Wannan yarinya wannan komai da komai yana sauya falo kuma na sauya. Alhaji kana ta bayani ban gane da kake nufi. To gidan kai. Eh? Gidana. Kwarai da gaske. Gidana? insha Allah. Salamu alaikum. Kuma ka kara da wannan makullin motar ka tana ƙasa. Alhaji, da kake son zama ne Alhaji? Ga gida ga mota. Bayan haka kuma ne magana da aiki akan za a ƙara maka matsayi. Yes, sir. I salute you. Ba wai mun yi haka bane da kai don ka kare haƙƙin jama'a. Na sani ba da Alhaji, ai kai ka sha kura mun ka kawai. Dan kaya na su dinga shigowa. Ai dama, ai saboda ka gani nake shiga nake fita wajen taimaka maka kai ma haka. Ai mu ko kallon banza mu taimaka, wanda mu da shi. Ai kana son aiki ka ba mu. Shi ke da. Yes sir. Da gidan ka ba ta. Mahin cho kimi mkitano. That's from Uzo mwe. Mimi bisi ni ko di ko ni o se bata eba. When you song jare say mi ni ma fún ọ oúnjẹ. Ka fún ibayi. Kí ló fẹ́ lẹ́yìn? Kọjá dákun. BW Productions present another thrilling story. A tale of an ethnicity, conflict resolution and unity. Ó ti jẹun alẹ́ tán. Oúnjẹ tó jẹ lálẹ́ yìí ibẹ̀ ló ti jẹ. Mo ti bọ́ ọtí tó màmá. To me kuma shi ka ga magana? Tabarma. Dear patriots, embrace your motherland. This is our Nigeria. Ana nufin mutanen da ke zaune a garin Apu suna zaune ne ba tare da sanin gwamnati ba? Amma kuma gurin yake rayuwa da 'yan sanda da ma'aikatan gwamnati? Amma kuma gwamnatin take baza hajjarta wajen karɓar haraji a gurin. To amma baba. Ku tashi ku nan. To idan ba mu tafi ba me zai faru? Za ki mutu. The only Nigeria. We are all Nigerians. Ka duba gantin lokacin da ka samu canjin gwamnati sai an tahe mu. Bana so ya Otito! Ya za a ce mu tashi yau, mu tashi gobe. Wai taba wani dan wanku ya je musu wani abu a cikin garin Kano. Dan haka ni akan wannan al'amarin raina na bayan.
What is happening? It's one house on my side. Babu wani mutum da ya isa ya samu tashi. Babu kowaye shi. Kill them. Tabarma from the stubble of Tijjana Assassin. Watch out. Malam gaya maka yanzu nan da bada hoda da shi da gabi a guje a cikin gidan nan kamar yaƙi suka biyo Sadiya. Tarewa nake nema suke su faɗa min daga ta ɗauko mana magana. A cikin gidan nan? A cikin gida malam. To gaskiyar al'amari shine na gaji. Ni yanzu kawai hukuncin da zan yanke shi ne yarinyar nan ko tana so ko ba ta so zan aura mata munzare. Domin abin yayi yawa. Haba baba me haka? Auren dole ni za a yi wa auren dole? Ni ba karamar yarinya ba a ce za a yi min auren dole. Gaskiya ni ba zan yarda ba. Ba zan haƙura ba yadda za a yi a min auren dole a haƙura. Ni zan zauna da shi fa ba ku za ku zauna da shi ba. Da za ku ce za ku yi min auren dole. Tunda na ce ba na son shi ku ƙyale ni mana. In za ku gyara in kuma ba za ku gyara ba to wallahi ku da kwanciyar hankali a gidan nan babu shi. Ba makawa sai kin auri munzali. Muddin mu ne iyayenki a cikin gidan nan. To kin auri munzali an gama kuma duniya ki bi ta a hankali don ta fi ɗan gaba ruwa jima. Kuma in gaya miki ta ishe ki riga da wando ga ki ga ta nan. Kai tona. Ni dai wallahi haihuwa ba ta yi min rana ba. Wai a ce yadda muka haifa tana tsaye a kanmu kuma tana gaya mana abu maganar da ta ga dama. Na ku kuka ja, na ce ba na son shi. Kyale nan a wurin liti sai a zauna lafiya. Amma idan kuka bi kuwa kuna tare da takai. Dan ni ina ji ina gani ba zan auri mun zalwa wallahi. Allah wadaran naka ilalace. Yanzu ki dubi kafar idan mu ki tsaya a kanmu. Kina faɗan abin da kika ga dama? Kaleta, yanzu zan tashi. In je in sami iyayen munzali. In ba su haƙuri. Idan ya so yarinyar nan, ku kyale ta, mu zuba mata ido ta abin da ta ga dama. Bari in tashi abin nan barbara masarar nan. A dole fatan kan rana ta yi. Bismillah. Na ga kin zauna kin jigo, me yake damun ki? Gaskiya akwai abin da yake damu. Wannan alhajin da kuke yi mu'amala da shi bana so. Irin wayannan abubuwan da yake maka, ya baka kyautan gida, ya baka mota, ya baka kuɗi. Baka tsoron maybe akwai wani abin da yake nema da kai? Haba Aisha, police ne wannan. Kuma ba da kana shiga aikin nan ba. Kuma kada ki manta dan sanda ɗaya daidai yake da mutum tara. Sannan wannan mutumin a inda na fahimta mutum ne mai son girma, mai son bambanci tsakaninsa da talakawa. Kin san dukkanin masu kuɗi a zahiri suna son su ga ana ba su girman su. Ana shiga tsakaninsu da ƙananan mutane. To in kana musu haka ba abin da ba za ka samu ba. Amma ina da tunanin cewa idan zai zo min da wani abu wanda na ga zai ringa cutar da kaina ko jama'a aiki ma kin san ina zai fi sanar kai. Wannan hoton ya yi yawa. Ba na son ka samu matsala da mutane ko kuma da abokanan aikinka. Kake damu kawai rabona ne ya tsaga. Ke ko? Aini na yi fushi. Inda tunda na tare a gidan nan baki zo ba sai yau.
Ba haka bane an cikin san ina exam yanzu muna second semester. Wai second semester. Ko dai Aminu ya ɓoye ki? Ba ni Aminu kin san ina exam anti. Gaskiya anti ba zan je ne ban wannan gidan ba, gidan nan yayi kyau ai ko alheri aka ba mutum wannan gidan ai ya ci ba. Wai ina yaya? Wallahi ya tafi office. Shikenan yau ina morning gobe ina night. Aikin kenan kullum. To. Lalle shi baya ma zama bare ya ebe miki kewa? Wallahi. Ani anti yo gidan nan zan kwana. In Aminu zai bari ko kuma yaya? In Aminu zai bari ki zo nan ki sati guda. Anta Aminu ba ma umma ba. Kwarai. Aminu saboda nan da nan in kika fita ina take yayi nan ya kira wannan a waya ya kira wannan a waya yau in yaji zaki kwana ai mun shiga uku da waya. To sai an so tare da shi. Wa alaikum salam. Fauziya. Yanzu kike tafe? Ina gajiya? Ya ummanki? A makaranta? Kai sanu da zuwa. Ina nan shiru malama Fauziya daga ina haka? Wallahi daga makaranta nake zan wuce ne na tuno da kin ce bari zo mu gaisa. Sai ko kin kyauta Fauziya duk da dai na fahimci yanzu dai kuna. Sadiya wallahi ba gudun ki nake ba. Rayuwar ki kasance kanki a ciki. Ita nake gudu. Sadiya na tuno rayuwar ki mai ban sha'awa ta baya. Yasa na zo in miki nasiha ko za ki dakan turba. Nasiha kuma? Ina jin ki ustaziya. Sadiya ba na jin daɗin yadda kike ma iyayenki rashin ɗa'a da rashin kyautatawa. Ina tunatar da faɗin Allah a cikin Kur'ani mai girma. Suratul Isra'i aya ta 23 Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa kuma Ubangijinka ya umarce ka kaka bauta wa kowa face shi. Kuma game da mahaifa biyu ka kyautata musu. Sadiya kyautatawa ko da ɗayansu ya kai ga tsufa a gurinka. Ka sai da yanayin harka ko mutane kullum kallon da suke mana a mutane masu gaskiya su kuma su ne mana kallon masu gaskiya wannan dai haka dai abun yake. Ka san wannan karan kayan namu suna da kuma abin da muka saba shine yanzu mai magana ta wacce hanya ce ta maraba za kuma su yi sabon hanyar nan sabon kwarcin nan da aka abin da nake bukata dama dai idan har kayan nasu shigo to dai da ka samu mana za a ɗan canja tsaro yadda yake saboda yanayin aiki. Da lafiya, ya gajiya. A magana kuɗi. Ba za ka ji aladin Allah da kafin lokacin da zarar kayan za su to ba wani abu to ba matsala kuma aladin ne za ka ci da na madan da a'a kuma dai da yake madalla Allah ya tsare Allah ya tsare to ba sai na saka maka kuɗi Sadiya? Haba Sadiya. Sadiya ke fa ya mace ce Sadiya. Rayuwar ya mace fa ba irin ta da namiji bane. Haba Sadiya. Yaushe za ki dinga irin wannan tsari naki? Yanzu kina gani dan waken nan da take ta boye da shi. Dole shi na fitar na kawai mai lotso ya aune. Aka je aka karbo ki. Dan Allah Sadiya ki canza rayuwar ki kin ji?
Ki natsu. Ki ga yarinyar nan. Fauziya da aka sa ku makaranta tare. Gashi nan ta sauke Alƙur'ani. Abin da na fi sha'awa da ke ma a ce Sadiya kin sauke kin samu natsuwa. Haba Sadiya. Insha Allah na canza halin na ko da nake yi na daina zan zama mai biyayya. Allah Sadiya na Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Barin tashin je ban daki. Ki shiga ciki ki dan abinci ki ci kafin mika miki buta. Ya barin dauka. Yan waje yayye. Ai haka nake so Sadiya Allah ya shirya min ke. Kika zauna a gidan zan fi kowa jin daɗi Sadiya na. ta Kowa ta gida kuma ta je ta yi bejin ina na dawo karfe nawa fatin zuwa garin yanzu zan ke ko wankan ma ba zan yi ba na je ni shirya. Ya zo ra kun dawo? Ka yi karo da ita ne? Ina Sadiya ta. Kuma ga yanzu na barta nan a zaune ce ta shiga ciki ta dauki abincinta. Na shiga ban daki na fito na dauka tana cikin daki ma malam ashe ba ta nan. To saboda Allah ina amfanin belin da kika je kika yi. Yanzu ga shariya sai ka ci wacce aka yi mata kauri da kafa kare har ta kama ta fice. Ni so yana. Wannan tsari na Sadiya tana kulla min takaici a garin nan. Sadiya tana kulla min takaici malam. Dan waken da na kwasa na su. Sadiya. Allah shirye ka Allah. Malam kai ka kira wuri? Lafiya? Dama zuwa ne in gaya ma. Sadiya ce an kama ta tana police station sun yi fada da wata yarinya amma ta fasa mata kai. Ta fasa wata kai da kwalba? Ai dan an rike ta ne ma. Ai so ta sai ta kashe waccan. Na kyauta. To yanzu me kenan ake so ne? Ca suka ce wai ka zo bibelin ta. In ba haka ba za su kai ta kotu daga kotu kuma. So ne a ce mu daga gurin 'yan sandan an wuce da ita daga can kuma an wuce da ita gidan yari. To kaga babu inda zan taka daga nan akan wannan yarinya. Kuma bari in gaya ma, ka san kwandala? To kwandala ta ba zan iya kashewa ba akan ta. Shine ka zo kana gaya min wannan magana. Ni zan wata ganin mutuncin ku. Ba za ku iya zuwa ku karɓo ta a police station ba. Dan abin da za ka fito da ita kake tunanin za ka bayar gida a yi miya a sai daddawa. To sai me in baka fito da ita ba, ta yi funfuna a can a kai ta kotun. A duwar bariki ce ina fita kan titi zan gamu da wata saki. Lahi wa inna ilaihi raji'un. Yan tana ina malam tana can gurin 'yan sanda? Tana can. Yanzu malam ya za a yi? Wallahi ba abin da zai yi. Daga gurin 'yan sanda su kai ta kotu daga kotu a wuce da ta gidan yari. Shi kenan mun huta da halinta kafin ta dawo ta fitine mu. Yanzu malam saboda Allah hannunka ya taɓa riɓewa ka yanke kayan? Haba malam. Ai ranar naka sai naka kuma duk yanda naka yake naka ne. A dai san abin da za a yi akan wannan al'amari. Wallahi akan yarinya nan babu inda kafata za ta taka akan kes ɗinta. Ina gaya miki. Shi kuma sai sun kwabo na ba zai fita ba. Za ni masallaci. Kai malam. Gaskiya ni
Wannan lamari na Sadiya, albasa ba ta yi halin ruwa ba. Amma ba yanda na iya haka zan fito da ɗan guntun waken nan. A zo a kai min shi kasuwa ya zan yi ai ba zan iya barin ta ba. Amma Sadiya halin ta bai yi ba. Lallaba malam nan zan yi shi ma ya je da kan shekaru mota. Don haka ba ya zan yi ni da wannan lamari. Sadiya yar kuna ma cikin da to. Ina bai ina da magana da kai. Ina zaki. Gaskiya abin da kake yi ba na jin daɗin wannan su. Kar ka manta da aikin da kake. Kai fa an ba ku amanan mutane ne akan ku dinga kiyayewa duk abin da kuka zai cuci wani. Fi sabilillahi a ce cin hancin da za a baka ma ya wuce ofis ɗinka gurin aikinka har gidanka. Gaskiya baka daraja ni ba na son ɗan ina so ki gane nan gida nan kuma kima ta kashi abin da nake so shi zai kuma can harkar aiki na daban ne shi aiki na kawo ana samun baki da shi yanzu don na yi magana a kan inda kake shigo mutane suke shigowa gidan da shi ne na ruwa an ba ubangiji ba a shiga da kuma Let's go. Let's go. Ya haka za ka shigo min gida da wannan mutane? Zo ka zauna. Waɗannan mutane na ne. Mutane na ne. Me yasa ba za ka bi ni ofis mun yi wannan magana? Na ji labarin Alhaji Sani ne. Yana da wasu kaya za su shigo. Zahiri ya zo ya satale ya shigo da kayansa. Ya same kama ya kama kuɗin kenan. Ka san ina da kaya a ƙasa kuma ina so su shigo cikin area mu. Kuma ka san area nan area ta ce. Ai ya gaban da abinka shi karamin ɗan kasuwa kai kuma babban gwaska. Ai shi ya zo ya yi satalin kuma kai ko da ka zo ko da baka zo ba kayan ka sun zo za su wuce maka. Me kake da bukata wanda ba za a maka? Dole ne sai kayana ya fara sauka ya London sannan kayan Alhaji Sani zai shigo. A'a, gaskiya ba zai yi ba, Alhaji Ibrahim. Ko a cikin rashin gaskiyar ma akwai gaskiya. Tunda ya zo ya bani abinsa kuma muka yi da shi zan bar kayan zai shigo. Kuma gaskiya bai kamata a yi masa haka ba a jami'ai asarar dukiya. Gaskiya ba zai yi ba. Kar ka manta tun kana kofar ni na shiga na fita har na mai da kai wannan matsayin da kake ciki. Gaskiya ba zai yi ba. It's okay. Wow. Amma ba kar ka manta cewa idan ka bari ne asarar dukiyata. Kai ma kuma za ka yi asarar ranka. Sanda abokin kowa shi ke kare doka ɗan sanda abokin kowa shi ke hana tarzoma ɗan sanda abokin kowa shi baya son wasa ɗan sanda abokin kowa. Da ɗan wasan sanda abokin kowa wai me ya haɗa ka da ɗan wasan sanda abokin kowa shi ke kare doka ɗan sanda abokin kowa shi ke hana tarzoma ɗan sanda abokin kowa shi baya son wasa ɗan sanda abokin kowa inda ya kira ka kuje ɗan sanda